Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da dare da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan dare Allah ka sada mu da ita dukkan shari'a, Allah ka kiyaye mu da sai da sadati. To yan uwa ga mu ɗauke da wata gudunmawa mai ƙarfi game da 'yan uwa da suke tambayar mu masu kasuwanci na online ne, irin sawa a kamar kan media ko makamancin haka. Wa'yansu suna yi mana bayani akan cewar sai su sa abin amma sai a ringa taya shi yadda aka ga dama, ba a siya yadda suka sa kuɗin. To wannan ya sa muka duba maganganun mutane da koke-koken mutane, muka binciko wannan sirrin muka ga ya kamata mu kawo shi a cikin wannan gida mai albarka, domin mu muna buƙatar mu kawo dukkan abin da mutane suke buƙatar sa ne a kowane lokaci domin farin cikin mutane. Domin a kowane lokaci kowa baka san irin bakinsa da irin addu'ar da zai maka ba, to mu kuma addu'ar muke buƙata a halin yanzu a kowane lokaci. To don haka wannan sirrin idan Allah ya sa kana kasuwanci, kowane irin kasuwanci ne, ko kai dillalin kai, kowane irin kasuwanci kake kai, ko fili ne kake so ka siyar kuma kake so kuɗin da ka sa a siye shi ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da an ja magana ba, kuɗin nan da ka sa a siyar da shi, to kai buga wannan sirrin don Allah, ko kuma ka bayar a buga maka. Za ka iya yi, za ka iya ba wa wani ya buga maka idan kai ba za ka iya yi ba, insha Allahu. Don wannan sirrin gaskiya sirri ne mai ƙarfin gaske, ana aiki da shi sosai da sosai. Ko kai almajiri ne yanzu haka in wani ya kawo maka buƙatarsa ya ce yana da wani dabba ko wani fili ko wata gona ko wani sana'a da yake so, dukkan abin da ya sa wato a dinga siya ba tare da an ja mai aji ba, ko kuma an yi mai tayin wulaƙanci ba, ko kuma makamancin haka, to ka buga mai wannan aikin zai baka labari cikin yardar Allah. Haka in mace ce take sana'a, kowace irin sana'a ce, ta gida ne ko ta shago ne, ita ma tana iya aiki da wannan sirrin, za ta ga mamaki cikin yardar Ubangiji, za ta ga biyan buƙata. Don haka 'yan uwa sai a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin mai albarka. Allah ya taimake mu ya shiga cikin lamuranmu. Wannan sirrin yadda ake amfani da shi, ana wato samun farar takarda. Idan ka samu farar takarda za ka rubuta wannan hatimin mai albarka. A tsakiyar hatimin, rijiyar hatimin, za ku ga an sa buƙatar mutum. To a nan za ka saka buƙatar da mutum ya zo maka da ita. Buƙatar da mutum ya zo maka da ita. Idan misali yana kasuwanci ne, alal misali yana so dukkan abin da ya faɗa a kan sana'ar nan tasa ko kuma kayayyakin nan da yake siyarwa ya kasance hakan ake siya, za a dinga siya, sai ya faɗa maka abin da yake siyarwa da kuɗin kuma sai ka rubuta. Idan wani fili ne ko makamancin haka ya faɗa maka kuɗin, ka rubuta. Idan menene, in mota ce, in dabba ce, in gona ce, ko menene, insha Allahu, ko mace ce ko namiji ne, duka ana iya aiki da wannan sirrin. To daga an rubuta wannan buƙatar, adadin kuɗin da ake so a ringa siyar da wannan abin, amma al'umma a yi a hankali, saboda ba mun ba da wannan sirrin domin a yi wa al'ummar Annabi tsada ko makamancin haka ba ne. A'a, saffa dai, saboda dai kamar mutane masu irin wulaƙanta abin mutane, za ka ga abin da yake kusan 500 sai ka ga an mai da shi 200 ko makamancin haka. To da Allah a yi hankali dai, ba wai mun ba da wannan sirrin da wata manufa ba ne ba, mun bayar don taimakon al'ummar Annabi ne. To za a rubuta wannan hatimin, aka sa buƙatan nan sai a yi laya. Idan aka yi laya shi kenan, za a iya kai wa batuku ya je ya ɗinke ko makamancin haka, duk yadda aka yi in Allah ya sa, da ko a samu zare a nannaɗe, zare irin namu na almajirai wanda ake ɗinke laya, nannaɗe laya dai. Yawwa shi kenan, daga nan sai a je a samu, in fili ne ake so za a siyar, sai a je a binne a wannan filin. In mota ce sai a je a ɗaga ko kujera ko makamancin haka, ko kuma a san dai inda za a ajiye ta a cikin wannan motar. In dabba ce a je a ɗaura mata, in gona ce a je a binne, in kasuwanci ne ake yi, wani irin kasuwanci ne ake siyarwa, sai a je cikin wannan kayayyakin da ake siyarwa sai a ɗaga sai a sa. Haka ake yi. In aka ɗaga aka saka, to shi kenan. To idan misali kai almajiri ne aka kawo maka aikin, wata ce ta kawo maka aikin ko wani ne ya kawo maka aikin, kana ba shi, kai kuma sai ka zauna sai ka yi wuridin zama ɗaya, za ka yi alwala, ka yi nafila raka'a 2, ka yi wuridin ya sama 12,000 a zama ɗaya ake so a yi, ba a tashi gaskiya. Zama ɗaya
ba wai ba a tashi kamar ina nufin dai in ka zauna kurin ana buƙatar sai ka gama wuridin nan. Za ka ajiye aikin, za ka shiga wani aikin. Yauwa in kuma ke ce za ki ko kai ne za ka yi, kana ajiye wannan layar za ka buga wannan wuridin 12,000 ya samadu 12,000. Kana gamawa da Allah a samu zakara shekararre a yanka. Idan kasuwancin da mutum yake yi babban kasuwanci ne, sai a samu kamar dabba mai ƙafa huɗu ko rago haka sai a yanka. In sha Allah a jira kwana 3 a gani. Kowane irin abu ake so a siyar sai ya siyu yadda aka sa ɗin nan in sha Allah. Ka ba shi wannan abun kwana 3. In kuma kasuwanci ne ake, in Allah ya so daga nan dukkan abin da ka faɗa haka za a ringa siya. Kuma Allah zai kawo maka harkoki za su buɗe cikin yardar Ubangiji. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske. Allah ya taimake mu kuma ya sa mu dace ya tashe mu lafiya.